Kai ka ji maganan nan wai suna magana wai waƙan Maidawa ne. To bari ku ji waƙan Maidawa ɗin kuma ga Carra boy yaron Jigawa ya saki wata update kai bari dai ku ji ku dan saurara ku ji ta iya wuya. Maidawa. Wanda baya son ki baya sona, wanda baya shan ki baya sona, wanda baya yin ki baya yina, wanda baya bin ki baya bina. Dole ne in noma gonan ganja, dole ne in ci abincin ganja, dole ne in sha shayin ganja. Kai waye ni ma ban san ni ba, ina kake ni ma ban ganni ba. Kai waye ni ma ban san ni ba, ina kake ni ma ban ganni ba. Me da baba na waye ya girme wani, ban sani ba. Me da mama na waye ya reni wani, ban sani ba. Zan hau gajimare ko babu kwaranga, in yi alwala sannan in kwana ina sallah. Da gwangwani zan hada jirgi in je Qatar, dukka wasan da za a yi in sa a dakatar. Wanda ya gani dan Allah ya mai da ni gida, ina flying a sama kafafuna suna kasa. Nigga hip hop. Dole ne, dole ne, za mu je Jamaica ni da gayuna. Dole ne, za mu bunka taba wiwi ni da gayuna. Dole ne, za mu sha taba. Abani Ganja, Abuna Ganja. Rayuwar mu dole sai da taba mu, ba mu cin abinci dole sai da taba mu, ba mu zuwa gona dole sai da taba mu, dole ne mu sha taba. Abani Ganja. Dole ne in sha in yi daram dambin waƙan nan sai dan caji, gayu da mata kowa yana ji komai daidai yana biya, riga na ma jallabiya ba jaba kuma ba lafiya. Ina kwana ya gajiya yan mata na kuna lafiya, wai ina kafafuna ku taimaka ku kai ni gida ba ni gane komai. Wai ina idanuna ta ina na zo, aljanu nake gani jikina babu kaya, na cire gaba daya. Wai dare na yanzu ko kuma dai safiya, in kanka yana ciyo baka sha taba ba. Za mu sha da safe, za mu sha da rana, za mu sha da daddare ni da gayuna.